godiyar ni'ima din nan cewa da za ka yi Allah mun gode da kai mana abu kaza wani abu ne dan kaɗan daga ciki, amma godiyar ni'ima shine ka gode wa Allah da ƙara yin aiki a cikin abin da Allah yake so da kuma nisantar abin da Allah baya so. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ta yin tsayuwar dare har kafafunsa suka kumbura. Akwai riwayar da Aisha matar sa radiyallahu anha tana cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nake cewa ya Rasulullahi ya kake wahalar da kanka bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubin ka in akwai da abin da ma zai zo nan gaba bayan in za ka yi duk an tanadi gafara. Sai ce ya Aisha afala akunu abdan shakura, yace to Aisha kuma ba zan zama bawa mai godiya ba dan ubangiji na ya mun wannan kuma sai na shantake. To abin da ake bukata ga mutumin da Allah ya yi wa ni'ima to ya kara dagewa a wajen yin biyayya ga ni'imar Allah. To wannan in yi haka to ya zama to safarin shakur mai godiya.